lafiya lau. Ai ina da ka gane ko? A na gane kamar ba kwastoma ba. Da yake niki wajen miliyan bai ai ta ji daɗin kayan nan. Allah sarki. Wallahi tace ta samu Ai riba. sai nake so su ban kai su. Wallahi. Kina ji ko? Har na miliyan biyar suka siya. Yanzu ku zo mu je kawai. To lallai Mariya zo mu je. Ke da wace ce Mariya? Kawata ce ga ta kasanta A to ne. wallahi ba za a cuci Mariya da ni ba. Wallahi ƙarya muke. Kamariya. Wallahi ladi haɗin baki ne. Kai ba wani bayanin kaya. Wallahi ba wani kaya. Ba wani kaya? Wallahi dan wallahi ban san shi ba. Wallahi da ni ba za a cuci Mariya ba. Wallahi. Allah ƙarya ne ba wani kaya. Ba wani wallahi. Dama ko haka halinku yake sai sa ban su yanka teburan Je ki kawai, je ki. zo mu je. Kai kuma billahi wallahi Kai da Allah kai. Kai ka zakata Mariya ba za a cuce ta ba amma wata ba Mariya ba. Na ɗauki kudin ma da ma wataƙila ma na atamfa ma ai ba za ka. Ha? Sai kuwa za ka gama aiki. Ga wasu to a yanzu korafi yake. Yanzu mu je a biya wa anan. Sai ka nuna mana gurin. Ina ne ake biya? Bismillah. Yanzu ya zami ne gashi ban gama zaɓen holanis ɗin da nake so ba kuma kaman kashi ɗin waje na ya ƙare kuma ka ga yadda network ɗin sai ke da bamu matsala tun da To ai abu ne mai sauki yanzu mun ka biya waɗannan sai mu je shago mu aje maka in yaso sai raka ka ATM. a to gaskiya ka taimake su na ji daɗi ba dan kai ba da na sha wahalar yawo a kasuwa Yawa. zuwa bismillah mu je ko Ai na aje kayan naka. to na gode sosai bismillah mu karasa Ina za ku je? Wallahi zarka shi nan ATM ne zai dan ATM? cire kuɗi. Okay, a to shikenan. To bismillah mu je. Yau. Kai. Na lillahi. Kai. Gashi. Okay. Yawa gashi, Ga katin- eh. ga katin nan. Allah sarki to shikenan. Yawa. Yawa. Magariba tana neman. gaskiya wannan ai ba ma kati na bane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malai na yaron kai ke Malam lafiya? ina yaron ka wanda muka zo ɗazu-ɗazun nan ya kawo kaya ce yana tare da kwastoma zai raka na cin kuɗin don ƙarsa sayayya Oh, akwai wani ɗaji ya kawo Akwai wani? kaya a jiya. Wani ya ce zai dawo yasa. ban gane akwai dama baka san shi ba Dama ba tare kuke ba? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan sun kure mun gudu wallahi bashin banki na ciwo zan ƙara aure inna lillahi wa inna ilaihi Yawwa, mutumin ya akai ne. Ah, Nawa aka samu? shine nake irga ina so in tabbatar. Ban gane kana so ka tabbatar ba. Ba ATM ka ciro ba? ATM da ciro to amma kuma ai ka san dole ne in irga saboda 20 so biyar 100 kenan. 20 biyar 100 kenan. shine nake so in tabbatar in bai ragu ba ai. Ha ha ba da Allah alaji. Ka kare nan wayo man. ATM zai rike ma kuɗi ne. Ka gani ko ba kai saka cuce ni ba. Wallahi ba kai saka cuce ni. Da aka gani ni ko zan cuci kuwa kai ne ba zan iya cuta ba amma ba daidai sai Allah. Ka Hello? mabatar da ni. Police station kuma. Kai wallahi sai dai ku mata da abin da ku mata dan ban zuwa. Allah kai mana mai kyau. Kai cuta matarka macuciya. Au, cin mutunci na za ka yi? Kar ka sake ka zaga mun sai ba. Yadda kake ji da ta kamariyar ni ma kake ji da sai ba. Wayo Allah, Eh. wayo haka da wayo Allah. Wanda ma ni na samu. Kai baka sani Mariya ta ba. tana can tana tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah da za mu haɗu. Ni duk abin da ka ɗauki ni duk abin da ka bani ba. Maho. Kai macuci. Mamaho.